kaɗan kaɗan tunda kaɗan kaɗan tunda kaɗan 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 tunda kaɗan kaɗan da kaɗan. Zo mu gaya maka Allah ya mana dan ba ai mana kun karfi. Wa ya gaya maka wa ya faɗa maka zaki zai kashe ɗan kifi. Ƙarya ki aboka Allah mai sama shine mai mana dan yafi. Dan yafi. Ai ya mana kai. Kai naga dila da uwar wayo yau ya aka cin mata an ba hazo. Naga kada kuma na ruba zaki ya har suka sai kun zo. Waka baiwa ce malam in ka musa kuma sai ka zo. Dan duk wani faɗi a tashi malam a cikin ta muka yi muka bar kanzo. Kaɗan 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 tunda kaɗan kaɗan da kaɗan. Ayya kai mun yi suna mun gagara waka ta bu jiki kuma ta bu jini. Ba fahari na kai ba a radu kada ku zurfafa ku nisa. Su magiya ai dama burin nasu a kullum ka karci kasa. Su magiya ai dama burin nasu a kullum ka maci kasa. Ina kuke masoya na karku nisa dan Allah. Abdul Nazari ni ne da kalan baiti sauki dan na shirya. Ku zo mu magantu da ku ji sharhin da nai ku baza musu dan Allah. Kai ayya kai ku fifito ku yi dan sin dan nima to a can na gani. Kada ku tsorata ko girgir in ba ku iyawan ba wani. Ƙaryan mace na da ciki ta yi bak don wannan ba mu gani. Sannan dan maye ya ci dan boka wannan ma ba mu gani. Bokan ba mu gani. Kuma kyan aiki